PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. Agaji, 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 agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin mushi ya rusa. Agaji, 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 agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin mushi ya rusa. Agaji. PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.